一根根，一根根，他可苦的认识他的也不是，一开始都我是莫名的被他个不，被什么不，把那份子，把那份子的，一开始就开始来下了。安来些土，我能介绍些奥特加很那么啥，可么可是给侬恐怕是不得西吧？原来是跟加很那么哈尔阿巴达，我们安来也是伊尼么啥？呀妈！dan haka irin wannan ya kamata naji malamai suna ta fatawi akan lamarin wannan yan kidnapping da masu ba da fatawar me hukuncin a tattara wannan kudi an san saci mutum me hukuncin dangin sa su tara wannan kudi mafi muhimmanci ba zancen ya halatta ko bai halatta ba yaya hukuncin wannan kudi wannan ya mutane suka iya mu nemi tsari Allah kare mu Allah kiyaye Allah kiyaye mu Allah kiyashe mu amma wanda zai zo ya ce mutane kar su biya kuɗin ya haramta musu yanzu inda nasa aka sace an sace nasa mun ga yayi wannan murfi sun bai tattara ya mika musu ba za a sace uban sa ya zara ido ya bari a kashe shi ko a sace dan sa na cikin sa ko amma a sace matar sa da yake kauna kar mu yi mutane masa mutane aka mai wuya kamata ya su masu wannan aika aika a tsawatar da su a tunatar da su Allah duk masu wannan aika aika musulmi ne ƴaƴan musulmi ne masu la ilaha illallah ne muhammadur rasulullah to irin wannan wa'azin ya wajaba a ga ya musu to fa sakamakon ku fa ga abinda Allah ya ce fa shine fa makoma duk mai irin wannan aikin ya kashe dan uwansa musulmi babu laifin tsaye babu laifin zauni duk wanda ya kashe mumini ba da alhaki ba Allah ya ce jahannamu ce sakamakon sa kuma in ya shiga babu ceto duk ceton da za a ba za a ceci wanda ya kisan kai da gangan ba duk wannan ceton da shugaba zai yi aya ta ce banda wanda ya kisan kai banda shi sai ya dawoma ya dawoma a cikin jahannamu a cikin abin da ya fi jahannama muni wanda shine tsinuwar Allah wannan wace irin lalacewa musulmi muka yi ne a wannan zamanin musulmi mai da'awar Allah mai da'awar manzon Allah mai da'awar ya yadda da la ilaha illallah ya yadda da muhammadur rasulullahi amma ya halatta jinenan al'umma wannan da sunan kidnapping wannan da sunan jihadi ma wani da sunan jihadi ma kashe kun ma shi a wajen sama in ya kashe kun ma lada zai samu wane mutum wane mutum ba ku taka ba ku zubaro kuna cikin masallaci kuna sallah ya taya muku daban kuma ya kabbara la ilaha illallah kuma wai ya ce ma shi lada za a bashi to ƙarya ku tasha ƙarya ga abinda Allah ya ce sakamakon ku waman yaqtul mu'mina muta'ammidan fajza'uhu jahannam Allah yace khalidan fiha wa ghadiba Allah alayhi wa la'anahu wa adalahu adaban azima abinda Allah yace kenan wannan shine sakamakon duk wanda ya kashe mumini ba da alhaki ba wanda bai taka ba bai zubar ba bai san hawa ba bai san sauka ba wannan haka yake akan kowa da sunan kome mai da mai ƙaryar jihadi ne mai kidnapping ne dan sanda ne DSS ne soja ne duk wanda yaje akan kowace harka yake ya kai mumini lahira ba da alhaki ba sakamakon su kenan daga ko soja kake aka saka kai wannan aika aika haramun a musulunci kai kar ka kashe duk wanda aka ce ka kashe wanda ka san Allah bai izinin a kashe ba kar ka kashe shi soja kake ko dan sanda kake ko DSS kake Allah bai ma izini ba in ka kuskura kuma kai wannan sakamakon shine a kanka ka saba umarnin nasu in yaso su kore ka in ma kai din za su kashe ka kai shahada amin to waɗannan suna da cikin manhabasul qur'an har wayo daga manhabasul qur'an masu cutar Allah da manzon Allah إن الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة وأعد لهم عذابا مهينا وانا آية تنا تبوت وما أسكب عذابا دو وان دي يتو چي الله يتو چي منزل الله دي أبن ديك ألا ينتو تر الله لتو تر منزل الله كما رزاجن الله
da zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama duk mai wannan aika aika to ba zai fita ba an yi dama wuta ce ba ko masa ko ba zai fita ba Allah ya kiyashe mu Allah tsare saboda Allah ya ce la'anahumullahu fid dunya wal akhirati ana ya tabbatar da cewa khalidaini to saboda ya ce la'anahumullahu fid dunya ya ce wal akhirati ya Allah mecece la'anta la'anta shine nesantawa ga barar rahamar Allah Allah ya ce ya nesanta su daga rahamar sa fid dunya anan duniya wal akhirati alakhirah ma Allah ya ce na nesanta su ga barar rahmata to ta yaya za su fita daga wutar kenan tunda an nesanta su daga rahamar Allah kaga duk mai izaya ga Allah mai izaya ga manzon Allah ashe dawwaman ne yake a wuta shi ma yana daga wanda habasahumul qur'an to haka mai zagin waliyai mai cutar waliyan Allah tunda akwai hadisi ingantacce hadisi kursi wanda ubangiji ya ce man azali waliyan faqad azantu bil muharabati zagin waliyan Allah Allah ya ce zagin sa ne cutar waliyan Allah cutar sa ne ashe hukuncin mai cutar waliyan Allah hukuncin mai cutar Allah mai cutar Allah ku ga hukuncin sa innal ladina yuduna Allah wa rasulahu la'anahum Allah fid dunya wal akhirati wa a'adda lahum adaban muhina Allah kiyashe mu Allah tsare mu wa ana abi masu yin wannan aika aika Allah ya shirye su in ba za su shirye ba Allah hutar da mu sharar su kuma Allah kiyashe mu Allah ya tsare mu wa ana abi bakrata wa uqbat ibn amir arwayto ga abu bakrata da kuma uqbat dan amiru wa abi sa'idin wa huzaifata abu sa'idin al-khudri da kuma huzaifata ibn al-yamani mislahu irin wannan riwaya da ta gabata qala fayatu na muhammadan yace sai su zo shugaba sallallahu alaihi wasallama wannan tauga ta yan neman ceto fayu uzanu lahu sai ai izinin ceto ga ma'aikin Allah na'am wa tatil amanatu war rahimu sai amana da zumunta sai su zo na'am fataquma li jambatay sirati sai su tsaya a karfe biyu na sirati na'am wannan tana wannan karfe wannan tana wannan karfe na'am za su screening din ya nasu dama wa in minkum illa waridu ha kowa sai ya bata kan siradin to in an zo cewa ta kan siradi amana akwai inda amana take a wajen wato inda ake screening na amana duk wanda ya ci amana in an zo gurin iyakar sa kenan daga nan za a rubuta cikin jahannama